ya ku shugabanni hadha Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu la yanamu wala yakum wala yalbis baya bacci baya ci shi kade baya fantamawa baya kaza baya kaza patrol yake muke patrol ba ku taimaka mana kun shige gidan sama kun tafiyar ku kun bamu Allah yana kallon ku bayin Allah fas'alu amama Allah fas'alu amama Allah yawm al-qiyamah wallahi mun yadda mu talakawan ku ne wanda duk bai kare mana mutuncin shi ba mutuncin mu ba akwai Allah kuma wallahi sai mu mutu kuma wallahi sai Allah ya hisabi